أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. الله سبحانه وتعالى يقول: وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وكسنيا ابن مريم da mahaifiyarsa su zama aya. Wa awainahuma ila rabwatin, muka kuma zaunar da su akan muka zaunar da su a wata jigawa, zati qararin wa ma'in, wacce take da wurin hutawa da kuma ruwa mai gudana. Allah subhanahu wataala bayan ya ambata mana abin da ya gabata na labaran wasu annabawa da suka zo wa mutanen su, mutanen suka ce ba za su imani da su ba saboda su mutane ne, ba su yadda su manzanni ba ne daga Allah, ba dan kuma saboda wasu mutane ne irin su. Sai Allah kuma ya kawo mana batun annabi Isa alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya haihuwarsa ta zama wata aya ce da take nuna gamsasshiyar kudarar Allah akan yin abin da ya ga dama. Aka haife shi ba tare da uba ba, to shi kuma sai ya zanto mutanensa sun ɗaga shi fiye da yadda Allah subhanahu wataala ya aje shi. Suka fitar da shi daga matsayinsa na mutum, suka mai da shi matsayin Allah. To shi ne Ubangiji subhanahu wataala yake kawo wannan labarin don ka kwatanta shi da wancan labarin da suka wuce, labaran annabawan da aka ce ba za a yi da su ba su mutane ne. To ga wasu kuma Allah subhanahu wataala ya sanya haihuwarsu ta zama ba irin ta sauran mutane ba, su kuma an zo wasu suna cewa alloli ne. To kaga yadda ɗabi'ar ɗan adam take, a can an yi ya ce ba haka ba, nan ma kuma an yi ya kuma wucewa ya zarme har ya kai mutane matsayin Allah. To shi ne Allah ya ce: waja'alna ibna maryama wa ummahu ayatan, mun sanya Isa ɗan Maryama wato mahaifiyarsa su zanto aya ce, wato su zanto wata hujja ce mai ban mamaki ga mutane, wacce take nuna musu cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne akan ya halicci abin da ya ga dama, yadda ya halicci annabi Isa alaihi salam daga uwa ba tare da uba ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Don mu sanya annabi Isa ya zama ayatan linnasi, aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama wata rahama daga wajenmu, wa kana amran maqdiya, kuma ya zama al'amari ne da Allah ya riga ya zartar da shi. To annabi Isa alaihi salam shi a karan kansa, yadda Ubangiji subhanahu wataala ya samar da shi, shi a karan kansa aya ce, a karan kansa aya ce. Shi yasa anan aka ambace shi da farko, aka ce: waja'alna ibna maryama, muka sanya Isa ɗan Maryam, domin shi karan kansa halittarsa aya ce. Shi yasa ba a ma yi maganar manzancinsa ba, ba ce aka aiko shi a matsayin manzo ba, saboda halittarsa da yadda aka halicce shi ɗin ya isa ya tabbatar da gaskiyar manzancinsa, saboda haka ba a yi maganar manzancinsa ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya jangana shi zuwa ga mahaifiyarsa ya ce: ibna Maryama, ɗan Maryam, saboda a ƙara tabbatar maka da cewa fa an samar da shi ne ba da uba ba, shi yasa ba a faɗi ubansa ba. Kuma a gaya maka cewa shi ma yadda ake wato yadda aka yi cikin kowane ɗan adam aka haife shi, shi ma haka aka haife shi a cikin mahaifiyarsa ya zauna zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufi haihuwarsa, saboda haka aka haife shi. Shi yasa Ubangiji ya dangana shi zuwa ga ita Maryam ɗin, sannan kuma ya sake cewa: wa ummahu, da babarsa, mahaifiyarsa. Wannan duk a kore maka
tunanin cewa dan Allah ne ko a kore maka tunanin cewa Allah ne a yana da uwa ita ce Maryam sauraka ita ce ta haife shi kuma haihuwarsa da ta yi ba tare da da namiji ba aya ce alama ce da take nuna cikar kudurar Ubangiji subhanahu wataala sauraka masu ganin cewa Allah ne su daina wannan tunanin ba saboda haihuwarsa akai Allah kuma ba a haihuwarsa lam yalid wa lam yulad bai haifa ba ko ba haife shi ba saboda haka su daina tunanin Allah ne sannan waɗanda suke zaton cewa mahaifiyarsa ta je ta yi lalata ne ta samu cikinsa kamar Yahudawa da suke zaginta da wannan su ba su sani cewa a Ubangiji ne ya yi wannan aiki shi yasa ya ce muka sanya shi da mahaifiyarsa su zamo aya don haka duka raddi ne ga duka ɓangarorin guda biyu raddi ne ga waɗanda suke gani shi Allah ne Allah ya ce musu a ɗan Maryam ne saboda haka mace ce ta haife shi kamar yadda kowace mace ta haife take haihuwa sai dai shi an haife shi ba tare da uba ba sannan kuma waɗanda su kuma suke ganin cewa ko ɗan zina ne su ma su sani cewa a aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji saboda haka raddi ne gare su su duka biyu sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa awainahuma ila rabwatin muka zaunar da su akan wata jigawa zati qararin wa ma'in wacce take da wuri na hutawa wato lokacin da mahaifiyarsa Maryam ta samu cikinsa bayan mala'ika Jibril ya yi mata busa a cikin rigarta ta ɗauki cikinsa sai Allah subhanahu wataala ya sa ta fita ta kaurace wa cikin mutanenta har ta je inda za ta haife shi kamar yadda kissar ta zo a cikin suratu Maryam fahabalathu fantabazat bihi makanan qasiya sai ta ɗau cikinsa sai ta ko ta tafi can wani wuri mai nisa da wannan ciki fa ajaaha al-makhadu ila jidhi an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya saboda haka da naƙuda ta wato tirsasa ta sai ta tafi zuwa ga wani kuciciren dabino wanda a lokacin take addu'a take cewa ya laitani mittu qabla hadha ina ma na mutu kafin wannan abu ya faru da ni wa kuntu nasiyan mansiya da zanto an watsar da ni an manta da ni ba a ma ƙara tunani ba to a lokacin ne fanada min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya sai daga ƙasanta ta ji an kira ta cewa la tahzani kada ki baƙin ciki qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya Allah ya sanya ruwa mai gugugowa a ƙarƙashin wa huzzi ilayki bi jith'i nakhlati tusaqit alayki rutban jadiya ki girgiza kututturar dabinon nan dubiyar dabino dudaddiya za ta zo gare ki za ta zo miki za ta faɗo ki samu abin da za ki ci to wannan ita ce rabwatin zati qararin wa ba'in da Allah yake faɗa a nan shi ne Ubangiji subhanahu wataala ya tura ta wannan wuri wanda yake guri ne mai dabinai itatuwar dabinai za ta samu inuwa mai daɗi kuma sannan ta samu abincinta ba tare da sai ta fita ta nemo abinci ba to wannan guri rabwatin zati qararin wa ba'in malamai sun yi ta saɓani wajen tantance a ina ne wasu su ce a baitul maqdis yake wasu su ce a ramla ita ma cikin sham ne wasu kuma su ce ma a masar ne to amma dai magana mafi inganci shine a baitul maqdis ne a nan ne aka haifi annabi isa alaihi salam saboda haka annabi isa kuma bai taɓa zuwa masar ba balle mahaifiyarsa ta haife shi a can sannan kuma ita ramla da suke faɗa ita kuma a lokacin babu wannan ruwa mai gudana a cikinta ba ruwa mai gudana a wannan wuri saboda haka gurin da aka samu ruwa yana gudana shine a baitul maqdis kuma haka alqur'ani ya nuna yadda inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya Ubangiji ya sanya ruwa mai gudana a ƙarƙashinki to wannan ita ce maganar wasu daga cikin malaman tafsiri magabata kamar Ad-Dahhak ibn Muzahib da Qatada ibn Da'ama to haka suka fassara abin cewa baitul maqdis to kuma wannan ita ce magana da tafi zama zahiri kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa cewa wannan magana ita tafi zama zahiri kuma alqur'ani sashin sa yana fassara sashi
sashin sa yana fassara sashi saboda haka abin da yafi dacewa fassarar alqur'ani da shi shine a fassara shi da shi kansa alqur'ani sannan da hadisi sahihai na annabi sallallahu alaihi wa sallama to wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da garin annabi Isa ana ya faɗa kawai domin ya zanto martani ga waɗanda suke ɗaukaka shi zuwa ga matsayin Allah zuwa musu ba Allah bane sannan kuma ya zama martani ga waɗanda suke kaskanta lamarinsa suke jifa mahaifiyarsa cewa wannan ba gaskiya bane kuma ba daidai suke faɗa ba tabbatar musu da cewa wata aya ce ta Ubangiji na ya halicci halittarsa yadda ya ga dama yadda ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba to haka nan kuma sai ya halicci annabi Isa da uwa ba uba idan har an samar da mutum ba tare da uwa da uba ba ai kaga min ba mai aula ya fi sauki ba a samar da shi daga uwa ba uba shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna masala Isa inda Allah inda masali Adam خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون wato misalin Isa Allah ce kamar misalin annabi Adam ne da Allah ya samar da shi daga ƙasa yace kun kasance fayakun sai kasance to haka shi ma annabi Isa alaihi salam sannan Allah ya ci gaba da cewa karanta ya ayyuhar rusul Allah ya ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihah ya ku manzanni ku ci daga dadadan abubuwa na halal sannan ku yi kyakkyawa ku yi aiki na gari inni bima ta'maluna alim ni masani ne game da abin da kuke aikatawa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida kuma wannan shine addinin ku addini guda daya wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida kuma wannan ce shine addinin ku addini guda daya wa ana rabbukum fattaqun kuma ni ne ubangiji ku don haka ku kiyaye dokokina to munasaba ubangiji subhanahu wataala ya faɗi annabi Isa alaihi salam da shi da mahaifiyarsa ya kai su wani wuri na hutawa wanda yake da ruwa mai kwarenya to munasabar wannan sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhar rusul ya ku manzanni ku ci daga dadadan abubuwan da aka halatta muku saboda haka wannan kamar ƙarin martani ne ga waɗanda suke ganin cewa me yasa manzannin Allah za su riƙa cin abinci za su riƙa shan abin sha ba a can baya mun karanta ba inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana kadarsu ma haza illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun cewa wannan ba wani bane face mutum kamar ku yana cin irin abin da kuke ci yana kuma shan irin abin da kuke sha to Allah ya rusa wannan maganar tasu ce a su ma manzanni mutane ne kuma su ba an umarce su da su ci halaliyarsu da dadan abubuwa na halal da Allah ya halatta musu saboda haka suna ci suna sha kamar yadda kuke ci kuke sha wannan ba zai hana su zama manzannin Allah ba sannan kuma bayan haka ya zama raddi ne ga waɗanda suka ɗauki ruhubaniyanci ruhubaniyanci shine ar-rahbaniya wato ƙauracewa abubuwa masu daɗi na rayuwar duniya mutum ya riƙa azabtar da kansa ya riƙa wahalar da kansa ya daina cin abinci mai kyau ya daina kwanciya wuri mai kyau ya daina zama da mutane yana ganin yin haka zai ƙara masa matsayi a gurin Allah ko zai ƙara samun tsarkaka a zuciyarsa wanda Yahudawa suka ƙirƙiro shi abinda Nasara suka ƙirƙiro shi wa rahbaniyyati ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah da rahabaniyanci wanda suka ƙirƙiro Allah ce ba mu rubuta musu ba mu wajabta musu ita ba abinda muka wajabta musu shine kawai su nemi yardar Allah ta ina za ka nemi yardar Allah shine kai abinda Allah ya ce ka yi kamar abinda ya hada ka shi kenan za ka samu yardarsa to amma su sai suke ganin wai dan su ƙara matsawa kansu wajen bautar Allah su kai matuƙa wajen bautar Allah har su ta kai su ga suna ƙirƙirar wasu hanyoyi na bautar Allah wanda ba a shar'anta musu ba suka zanto suna ƙauracewa abinci mai kyau ba za su ci abinci mai kyau ba ba za su sa sutura mai kyau ba ba za su sa sutura mai tsada ba ba za su hau abin hawa mai kyau ba ko ma ba za su hau abin hawa kuma ba su kwana a guri mai kyau ba ƙauracewa mutane su shiga kuma can bayan gari
suna yin wasu abubuwa da sunan bautar Allah Allah ya ce to wannan ba ba mu rubuta musu su yi wannan ba saboda ita ibada sai an saka abinda duk ba a saka ba kai kirkira kai annabi ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad wanda yayi wani aiki ba ubada umarnin mu ba wato ba da umarnin shari'a ba wannan aikin an bayar masa da kayan sa ba a so saboda haka wannan ayar kamar martani ne ga su waɗanda suka riki rahabaniyanci a matsayin hanyar bautar Allah ce to gashi manzanni gaba ɗaya Allah ya umarce su da su ci daga kyawawan dadadan abubuwa na halal Allah ya umarce su da su ci daga dadadan abubuwa na halal saboda haka kusanci da Allah baya hana ka ji dadi kusanci da Allah ba yana nufin kanka ji ka zauna cikin wahala ba ka hana wa kanka wani abu da jin dadi wanda ba shine kusanci ga Allah ba Allah ma subhanahu wataala asali ma kayan amfani na halal Allah ya yi shi ne don mu'minai su wanda ba mu'minai ba kawai dai suna dai cin albarkar mu'minai ne amma Allah subhanahu wataala ne yace qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة وأنين يا هرم تل كاين أدو يا الله سبحانه وتعالى سوك أن كاين أبين شما سداني وأي يا هرم تاسو من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق وأي يا هرم تول أن أبوه قل كشي هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا وأن كاين داني الله يا يسني دمو من أي كوي أنا الدنيا kawai sauran waɗanda ba mu'minai ba suna cin albarkacin su ne kawai khalisatan yawmal qiyama kuma gare su su kadai a ranar gobe kiyama su kuma an aka je lahira su waɗannan sun gama cinye duk kayan dadin su a nan duniya ba za su samu a lahira ba mu'minai kadai su za su samu kayan dadi a lahira saboda haka kaga ashe mu'mini ba a ce kada ya ji dadi ba ba ce ya wahalar da kansa ba an umarce shi ya ci daga dadadan abubuwa domin shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya umarci annabawa da shi ya umarci manzanni da shi ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati ma razaqakum kulu min tayyibati kulu min tayyibati wa amalu salihan ku ci daga dadadan abubuwa at-tayyibat sune abubuwa da suke na halal duk wani abu na halal yana shiga cikin at-tayyibat sannan duk wani abu na halal to yana da kyau a gurin Allah kuma yana da dadi a wurin Allah duk wani abu da haram to yana cikin al-khaba'is yana cikin munanan abubuwa da Allah ya hana sannan ya ce wa'malu salihan ku yi kyawawan ayyuka al-amalu salih kyakkyawan aiki shi ne aikin da aka yi shi don Allah kuma ya dace da shari'a aikin da ka yi shi don Allah kuma ya ka yi shi da umarnin shari'a shari'a ce ta ce ka yi kaza ka yi wannan shi ake kira al-amalu salih aiki ba zai zama al'amalu salih ba sai ya hada waɗannan rukunai guda biyu sai ya hada rukunin ikhlasi sannan kuma da rukunin muwafaqa ko almutaba'a yayi bi daidai ya tafi daidai da umarnin Allah da manzansa idan ka samu rukuni ɗaya ba a samu ɗaya ba to aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba mutum idan ya yi aiki ko bin kansa amma bai yi shi don Allah ba Allah ba zai karɓi wannan aiki ba haka nan duk kyan aiki ba duk ikhlasin mutum ga aiki idan ya zato ya saba wa abin da aka umarce shi da shi ya saba wa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ko ba da umarnin sa yayi ba to shi ba wannan ba zai zama aiki mai kyau ba saboda haka duk aiki mai kyau sai ya hada waɗannan rukunai guda biyu sannan ya zama amalan salihan to Allah ya umarci annabawa da cewa su ci daga halal sannan kuma su yi aiki da ƙwarai to malamai sun yi saɓani wajen wannan kira da Allah ya yi waye kirawo duka manzannin da ya kirawo amma ana nufin kowane manzo a zamaninsa Allah ya kira shi ya gaya masa haka ya ayyuhar rusul ba wai lokaci guda Allah ya tara su ya gaya masa haka ba saboda an san cewa ai manzanni kowane manzo ya zo lokacinsa ne ba duka tattaruwa suka yi wuri guda ba don haka kowane manzo a zamaninsa Allah subhanahu wataala ya kirawo shi ya gaya masa wannan maganar cewa ka ci daga dadadan abubuwa na halal kuma ka yi kyawawan ayyuka wani ma manzo da ya zo shi ma Allah ya kirawo shi ya gaya masa haka har zuwa manzo na ƙarshe shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam don haka wasu malamai abinda suka ce ake nufi da ya ayyuhar rusulu Allah ya kirawo kowane manzo da ya yi magana da shi a zamaninsa
wanda ita ce maganar Ibn Juzay da Al-Qasimi da Al-Allamah Ash-Shaqiqi rahimahumullah wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a anan annabi Allah Allah yana magana ne da annabi Allah yana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhar rusul da aka ce anan Allah ya tsayar da shi a matsayin manzannin gaba daya ya kirawo shi da sunan manzannin gaba daya a kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa alladheena qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana innan nasa qad jama'u alladheena qala lahumun nasu annasu anan bana nufin duka mutane suka hadu suka gaya wa musulmi ba cewa ga wasu can sun idan da zo suna zan zasu yake ku sun fito zasu yake ku ba a mutum ɗaya ne ya gaya wa ya gaya wa sahabbai cewa ga wasu mutacen mutane Qurayshawa sun ƙara hado gangami za su zo su yake ku amma Allah ya kira wasu addasu alladheena qala lahumun nasu to haka nan ya ayyuhar rusulu ana nufin ya ayyuhar rasulu ana nufin annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan shine abinda wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗa kamar Muqatil ibn Sulaiman kamar Ibn Qutayba kamar Az-Zajjaj don haka suka faɗa Ibn al-Jawzi cikin tafsirin sa Zadul Basir yana cewa fadar Allah ya ayyuhar rusulu yace Ibn Abbas da Al-Hasan al-Basri da Mujahid da Qatada da sauran malamai suna cewa ya adir rusul huna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahdahu adam manzanni annabi sallallahu alaihi wasallam shi kare ake nufi yace wa huwa madhhabul arabi fi mukhatabati al-wahid khitab al-jami'i wanda mazhaba ce ta larabawa dan za a yi magana da mutum daya a yi masa magana da wato kamar ana magana da jama'a da yawa kuma wannan ya kunshi cewa kenan duka annabawa duka manzanni a baya haka Allah ya umarce su da shi don haka wannan shine maganar wasu daga cikin malamai Ibn Atiyya shi ma abin da yake faɗa kenan yake cewa an yi magana da annabi sallallahu alaihi wa sallama amma ya fito da wannan siga ta jami'i ya ayyuhar rusulu ana nufin ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a fahimci cewa wannan maganar ita ce maganar da Allah ya yi wa annabawa da manzanni gaba daya shi yasa aka kawo shi da wannan sigar duk da cewa ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama ake nufi shi kadai har shi Ibn Atiyya a tafsirin sa yake bada misali yake cewa kama ta qulu li tajirin kamar kana magana da wani dan kasuwa shi kadai kana magana da shi sai ka ce ya ku yan kasuwa ya kamata ku nisanci riba mutum ɗaya kake magana da shi amma kai jami'i ka ce ya ku yan kasuwa saboda haka kana magana ne da shi amma ka kawo jami'i don ka nuna cewa duk wani ɗan kasuwa ya cancanci a gaya masa wannan magana duk wani ɗan kasuwa ya cancanci ya ji wannan maganar ta cewa ya nisanci riba to haka nan ya ayyuhar rusulu ana magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama amma ana nuna maka cewa duk wani manzo ma ya cancanci ya ji wannan maganar ko kuma wannan maganar ita ce aka gaya masa wasu daga cikin malamai suka ce a annabi Isa ake nufi saboda a ayar da ta gabata a kansa aka yi magana waja'alna ibna maryama wa ummuhu saboda haka tunda ana magana akan annabi Isa ya ayyuhar rusulu duk ma annabi Isa ake nufi suka ce ana nufin annabi Isa daga cikin wanda suka faɗi wannan akwai Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa ala ayi halin duk dai maganganun suna komawa ga ma'ana daya imma an ce ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallama ko an ce ana nufin annabi Isa alaihi salam an kawo sigar jami'i don a nuna maka duka annabawa duka manzannin Allah da suka gabata Allah subhanahu wataala ya kirawo su ya kuma ba su wannan umarni da cewa su ci daga halal sannan kuma su yi aiki da kwarai Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ayyuhan nasu inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin fa qala ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa qala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ya ku mutane inna Allah tayyibun Allah tsarkakakke ne la yaqbalu illa tayyibat ba ya karbar aiki sai tsarkakakke wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin kuma Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi
Allah ya ce wa manzanni ya ayyuhar rusulu ya ku manzanni kulu minat tayyibati ku ci daga dadadan abubuwa na halal wa amalu saliha kuma ku yi aiki na kwarai inni bima ta'maluna alim ni masani ne game da abin da kuke aikatawa sannan Allah ya ce wa mu'minai ya ayyuhal ladina amalu kulu min tayyibati ma razaqnakum ya ku wadanda suka yi imani ku ci daga dadadan abin da muka azurta ku wannan hadisi yana nuna maka cewa wato wannan ubardi da Allah ya yi ce ya ayyuhar rusulu manzannin yake nufi duka saboda gashi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allaha amara al-mursalina amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina Allah ya umarci manzanni ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi kaga ashe ya ayyuhar rusulu wannan ayat da muke karatu akan ta magana ce da Allah ya yi da manzanninsa gaba daya ba ɗaya daga cikin manzanninsa ba sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci subba zakara rajula yutilu safar ya ambaci wani mutum da yake doguwar tafiya ash'asa akbara yayi birki tsatsade yayi kura ya muddu yadayhi ila sama'i yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rab ya rab ya ubangiji na ya ubangiji na wato yana ta'addu'o'i wa mat'amuhu haramun amma abincinsa haram ne ومشربه حرام أبي شنس حرام إيه وملبسه حرام وما أبي تفاه من سحرام إيه وقذي بالحرام أجي النشي حرام فأنا يستجاب لذلك وتيا يا ذا أنسى بولا وأتونا حديثي يلا قال تبت النوى منا وأنا آية تكي أبني لشي شيني متنجي ذلك كتي مسا أبينا ذي كي تكي ساق ويكي تكي يالن ساق ko abin da zai ainihin sha ko ya shayar da iyalinsa ya kamata ya zama tsarkakakke ne na halal domin Allah subhanahu wataala mai tsarki ne don haka yana son mai tsarki babu abin da yake tsarkake zuciya irin kamar neman halal da cin halal riban halal da cin halal yana tsarkake zuciya yadda gangar jikin za ta gino da halal to haka nan zuciyar ma za ta tsarkaka sannan dai mutum zai iya ayyuka na kwarai amma idan mutum ya san to haramun ne ci masa to aikin Allah ma sai ya gagare shi ubangiji sai ya kasa ba shi tawfiki ma wajen ya yi wa Allah subhanahu wataala da'a to Allah subhanahu wataala ya umarci manzanni da su ci daga halal sannan kuma ya ce su yi aiki na kwarai wannan yana nuna maka cewa أكل الحلال أول على طاعة الله والعمل الصالح إذا ذاك شهلل تضيت مكامك وجنك يوى الله سبحانه وتعالى بيهي كي أيك نقري إني بما تعملون عليم الله يشي إلا سندا منكم كي أيك تاوى ونباب وانا أبو لك تكين أيك وكوديك ويا غريني زي يوكوا ساكيا ورغدن أيك سا ناكا كويكو غريكو يأيكي بيكيو idan ya kasance wannan gargadi ne ubangiji subhanahu wataala yake wa manzanni cewa su yi ci halal sannan su yi kyakkyawan aiki kuma yana sane da duk abin da suke yi in ya zanto wannan gargadi ne Allah yake wa manzanninsa to ina kuma ga sauran mutane duk da matsayinsu ga irin gargadin da Allah yake musu babu shakka sauran mutane su suka fi cancanta su saurari wannan gargadi ubangiji ya tauna a tsakuwa ne don ayata ji tsoro ubangiji subhanahu wataala ya fuskantar da maganar ne zuwa ga waɗannan manzanni amma don mabiyansu su ji su san cewa to in dai har ya kasance shugabanninku na ƙororuwa su ne annabawan Allah da manzanni Allah bai ba su damar su ci haram ba bai kuma ɗauke musu kyawawan ayyuka ba to wane ne ya isa kuma ya ce shi zai ci haram ya kwana lafiya tsakaninsa da Allah ba zai yiwu ba wane ne kuma zai bar ayyuka na kwarai ya ƙi ayyukan da Allah ya ce a yi kuma ya ce zai samu tsira a gaban Allah wajen Allah subhanahu wataala waye shi idan ya zanto annabawa ma ga abin da Allah ya ce abin da Allah ya faɗa akan su yanzu lokacin da Allah ya zana annabawa 18 ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu da sun yi shirka da za su yi shirka duk ayyukan da suka yi sai Allah ya rushe shi duk aikin da suka yi annabawa 18 Allah ya faɗa amma ƙarshe ce da za su yi shirka duk ayyukansu sai ya rushe shi to wane ne kuma zai kuta waye zai sha babu shi Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الظالمين الخاسرين من الخاسرين. الله سبحانه وتعالى يجي ولقد أوحي إليك حقيقة أمك وهي يا رسول الله وإلى الذين من قبلك أن وهي الواقع أنبا ونسك قباتيك لئن أشركت والله تبس إن كي شركة ليحبطن عملك والله أيك كديرش ولتكونن من الخاسرين كما والله ذاك ذموتك الأسارر ko da ne kiftawar ido annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba da rusuwa a zuciyarsa bai shirka da Allah ya hada Allah da wani bai taba zuwa a zuciyarsa ba amma Allah ya fuskantar da wannan magana zuwa gare shi saboda kowane ne ya bayyana cewa bai bi karfin Allah ba wanda zai halatta maka haram ya dora ka akan ayyuka marasa kyau ko yace zai tsaya maka ko yace zai baka wani wuri in kai shikenan ka hai wallahi cutar ka zai yi idan har annabawan Allah ga irin maganar da Allah ya gaya musu kowane ne shi ne kowane ne wani ne ba ka kai labari ba da har annabawan Allah Allah zai dube su ya faɗi wannan akan su babu kuma wanda zai ce shi yana da wani wanda duk abin da yake zai dauke masa shi a lahira kuma wai a gaya mutum wannan wai yadda gashi ana karanta masa ayoyin Allah yana jin irin yadda ubangiji subhanahu wataala bai dauke kowa ba wanda ya daukewa duka annabawa da manzanni suna karkashin takalifin ubangiji subhanahu wataala dukkanin su bayan Allah ne mukallafuna dukkanin su bayan Allah ne da Allah ya kallafa musu ku yi kaza ku bar kaza ba wanda aka dauke ba wanda amma wani yanzu ci shi ya kai wani mataki da ko bai bauta wa Allah ba shi kenan ba ma sai ya bauta Allah ba ko ba saboda rashin kunya ya ce shi ne ba Allah din subhanallah kuma ana ganin sa ci gaba da mu'amala da shi a matsayin mai hankali banda Allah yana da hakuri banda Allah yana da hakuri abubuwan da ake wa Allah subhanahu wataala a bainar jama'a a cikin musulmi irin rashin kunya da rashin mutunci da fitsara da ake da wasu ke wa Allah a dubi wasu mutane a ba su matsayin Allah ko wasu su raba wa kansu sunayen Allah ko su ce su ne Allah a riƙa kuma gaya wa Allah wasu maganganu na ɓatanci wanda mutum ko ubansa aka gaya wa wannan magana zai faɗa a kanta amma a dubi Allah a gaya masa irin wannan magana kuma mutanen da su ci gaba da rayuwa a tsakankaninku suna karankara kai na suna kai kowo ba wanda zai na shi ya ɗaga musu kara in banda Allah yana da hushi yana da haƙuri yana da gafara da halin da za a shiga bai wuce wanda ake ciki mai Allah mai haƙuri ne Allah yana da haƙuri yana da afuwa amma ba dan haka ba abinda ɗan adam yake yi wa Allah to da yanzu wani labarin ake Allah yake cewa ɗan adam kana zagina kuma bai kamata ka zage ni ba Allah ya faɗar wannan يسبوا لابن آدم ولا ينبغي له ذلك دان آدم كان زاينا قومي كما تكزاينا كان تشوى إلى الدعاء الحال بينك ما تابوا من لنتنا دعاء أيو سيكا مالبي مالبي لإنك كرنت الدعاء القرآن الحديثة النبي صلى الله عليه وسلم وكفة تواتشوى idan kirismeti kayiwa mai cewa Allah yana da ɗan ko Allah ya haihu ko an haifi Allah ka yi masa happy christmas wace irin magana ce wannan Allah yana cewa ana zaginsa kai kuma kana taya mai zaginsa birna ya zage shi za a zagi mahaifinka ka taya mai zaginsa birna da ya zage shi to bare kuma ubangiji rabbul alamina saboda babu wanda Allah subhanahu wataala ya dauke masa takalifi ne zama bawansa
كل من في السماوات والارض الا اتى الرحمن عبدا duk wanda ke sama da kasa sai ya je wa Allah a matsayin bawa ba wanda zai je a matsayin shi ba bawa ba ko yana kankankar da ubangiji babu shi illa atir rahmani abda haka Allah ce sai ya zo mun yana bawa shi yasa zamu ga ubarki da hadi a cikin alqur'ani ba wanda ya bari yi kaza ku bar kaza yi kaza ku bar kaza da annabawa da manzanni da sauran gaba garin mutane duk ya kushe su shi yasa ana annabi ya ce to Allah ya umarci mu bidai ya umarci mu bidai da abin da ya umarci mursalai da shi saboda haka in baka ji bari ba ka ji oho sanda aka ce su yi aiki da kwarai Allah ya ce kuma ina sanar da duk abin da kuke aikatawa duk abin da kuke aikatawa ina sanar da shi saboda haka Allah subhanahu wataala kamar yana gaya muku cewa ku yawaita ayyuka da kwarai kar ku zaci cewa aiki ku zai tafi a haka ba ba zai tafi a banza ba duk abin da kai ko mun kankantarsa kakkare ni alheri zaka girbi alherin da kai a ranar gobe kiyama kamar yadda kai mara kyau ko mun kankantarsa zaka gan shi ya bal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara duk kankanta alheri sai ka gan shi haka da duk kankanta sharri shi ma sai Allah ya nuna maka shi babu wani abin da yake tozarta gaba ubangiji subhanahu wataala saboda haka wannan khabar ne inni bima ta'maluna alim khabar ne labari ne amma ma'ana sa tahrid kamar ana ƙara wato ingiza ku ne akan ku tashi ku yi ayyuka makwarai ana zamurar da ku ne akan ku tashi ku yi ayyuka masu kyau al'allamatu sa'idi rahimahullah ƙarƙashin wannan aya a tafsirinsa tafsiru karimin rahman yake cewa hadha amrun minhu ta'ala li rusulihi bi akli at-tayyibat wannan umarni ne Allah ya yi wa manzansa su ci daga daɗaɗɗan abubuwa التي هي الرزق الطيب الحلال دون ارزقينا واتو دداد ارزقينا حلال وشكر الله بالعمل الصالح نقوم بوني والله تهجر ايك نقولي الذي به يصلح القلب والبدن اي نقولي وان شيكي قال نجكي شيكي قال زوجيا والدنيا والاخره شيكي قال الدنيا للاهره ويخبرهم انهم بما يعملون عليه وما الله يجي غير وسوشي وين سندى من تسكي اي كتاوه فكل عمل عملوه وكل سعي اكتسبوه فان الله يعلمه duk wani aikin da suka yi duk wani abin da suka tsoruta Allah yana sanar da shi wa sai yujazihim alaihi atabbal jazaa'i wa ahdala kuma zai musu sakayya cikakkiyar sakayya ranar gobe kiyama fadalla hadha ala anna ar-rusula kulluhum wanda ya nuna maka cewa duka manzannin Allah muttafiquna ala ibahati at-tayyibati min min al-ma'akil sun hadu akan halatta kyawawan abubuwa daɗaɗɗan abubuwa waɗanda aka halatta a ci wa tahrimul khaba'ith minha kuma sun haɗu akan haramta munanan ayyuka abinci ko ababan ci wa annahum muttafiquna ala kulli amalin salih wa in tanawwa'at ba'd ajnasil ma'murat kuma dukkanin manzanni sun yi ittifaqi akan kyawawan ayyuka ko da ko kyawawan ayyukan nan daban-daban ne kowa kowane annabi da irin shari'ar da Allah yake shari'anta masa واختلفت بها الشرائع وشريعه سنزو دبن دبا أكونا فإنها كلها عمل صالح لذلك ودنا أيوكا لما سكو ولكن تتفاوت بتفاوت الأزمنة كو إذا سنا شبن بني دشابن بنزا بني دأكسام هو نمنزون إلى الشرع أسان لألا يجلوش الإيجاء ولهذا سمونا هكذا الأعمال الصالحة هي التي هي صلاح في جميع الأزمنة كاوا وأيوكا ونرسول جارة su ne samun gyara da nagarta a kowane zamani kadin ta faqat alaiha al-anbiya wa shara'i dukkanin annabawa sun hadu a kan wannan su wani abu wanda a kowane zamani zai zama shine gyara a wannan zamanin to duka annabawa sun hadu a kansa kal amru bi tauhidillah kamar kadaita Allah subhanahu wataala da bauta wa ikhlasid din lahu da tsarkake addini ga Allah wa mahabbatihi da san Allah wa khawfihi da tsoransa wa raja'ihi da kyakkyawan fata a gurin Allah والبر da aikin alheri والصدق da gaskiya والوفاء da cika alkawari والوفاء بالعهد da cika alkawari وصلة الأرحام da sada zumunci وبر الوالدين da biyayya ga iyaye والإحسان إلى الضعفاء da kyautatawa masu rauni والمساكين da miskinai ومقاتا واليتامى
da marayu wal huluwi wal ihsani ila al khalqi da tausasawa sauran halittu wa nahwi dhalika min al a'mal al salihah da sauran ayyuka masu kyau irin wadannan to duka annabawa sun yi ittifaki akan wadannan ayyuka babu wani annabi da yazo bai tabbatar da cewa wadannan ayyuka masu kyau bane a ci gaba da yin su ولهذا كان أهل العلم والكتب السابقة شيا سايزنتو مسنا علمي لو أن نسك سلت تفدسك قباتا والأقل كما سكي لهنكلي حين بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم لوك تشند الله سبحانه وتعالى يأيكو النبي صلى الله عليه وسلم يستدلون على نبوته بأجناس ما يأمر به سنا كما هجة أكن شيوا شيء النبي دي تهجر جن أبن ديك أمر ديش كما جرى لهرقل وغيره كما يدي فاروق هرقل دا ونسى لوك جدا أبو سفيان يجي سكا جي شاب بتوجي لوك جي هرقل سرق روما واشي ما ينا شاب سيكرا أبو سفيان دا صورا صحابي يجي مسو تنبوي قمد النبي صلى الله عليه وسلم شكين تنبوي دي مسا يا تنبيش دا ميكي عمر تنكو ميكي عمر تنكو فيه sai Abu Sufyan ya ce eh to yana umartar mu da sallah da sadaka da kyautatawa marayu da kyautatawa mabukata da kaza da kaza sai ya ce to duka annabawa ma haka suke wato duk annabin Allah da Allah ya aiko shi da waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da kyawawan ayyuka babu wani annabin da ya saba wa ɗan uwansa akan su fa innahu idza amara bima amara bihi al-anbiya alladhina min qablihi wa naha amma nahu anhu dalla ala annahu min jinsihi don haka idan ya fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da irin abin da annabawan da suka gabaci su suke umarni da shi kuma yana hana abin da suke hanawa zai fahimci cewa to shi ma wanda yana daga cikin jinsin annabawa din shi ma ya zo da irin abin da suka zo da shi bi khilafil kazzab sabanin annabin ƙarya fala budda an ya'mura bi sharri shi wannan zaka same shi yana umarni da sharri ne wa yanha anil khairi yana hana alheri yace ya sauke wa mutane sallah kamar musailima al aswad al ansi lokacin da suka bayyana suka ce sun rage mutane sallah sallah nan ta matsa kullun sai ake sau biyar to sun sun rarrage to kaga tun daga nan zaka bai cewa ƙarya ne ba annabin gaskiya ba ne kuma ka samu yana hana alkhairin da annabawa suke umarni da shi to shi yasa Allah subhanahu wataala a gaba ya dunkule ce to wannan shine addinin ku guda daya wanda hadhihi ummatukum ummatan wahida wannan shine addinin ku addini daya saboda duka annabawa da wannan addinin suka zo babu wani annabi da ya zo da wani addinin da ya saba ba wannan addinin kadai ta Allah da umarni da kyawawan ayyuka duk wani annabin da Allah ya yi a bayan ƙasa abin da ya umarni da shi kenan wa ana rabbukum fattaqun kuma ni ne ubangijinku don haka ku kiyaye dokokina Allah ya gaya wa manzanni gaba ɗaya cewa addininsu addini ne guda ɗaya shi ne musulunci inna dina indallahi al-islam musulunci shine addini a wurin Allah al-imam al-bukhari ya fitar da hadisi daga abu huraira radiyallahu ta'ala anhu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana aula an-nasi bi isa ibn maryam fi ad-dunya wal akhirah ni ne nafi kowa kusanci da isa dan maryam a duniya da lahira wal anbiya wa ikhwatun li'allat ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid annabawa ɗan uwa ne waɗanda uwarsu ɗaya uwayensu ne daban-daban amma ubansu ɗaya haka annabawa suke saboda shari'arsu ita ta sha bamban amma kuma aƙidarsu guda ɗaya ce ita ce aƙidar tauhidi kaɗai ta Allah ita ce aƙidar musulunci al-imamu shanqiti alaihi rahmatullah yana cewa faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ya ce ai inna hadhihi shari'atukum shari'atun wahida wanda shari'arsu ce guda ɗaya ودينكم دين واحد شين أدينكم قد أداء فلا تفرقوا في الدين ولا تتفرقوا في الدين هكا كقص السابع الدين هكا نشيما القرطبي التفسير سا يكي جوا فدر الله وإن هذه أمتكم أمة واحدة ما أنس شين أدينكم الدين لي قد أداء أما أنا تنا نفق الدين إنا وجدنا أباءنا على أمة وإنا على أثار مقتدون mun samu iyayenmu akan wannan addinin kuma akan sa zamu mutu zamu ta koyi da su saboda kalmar umma tana zuwa da matsayi ma'anar addini haka nan ibnu atiya shi ma ya isharar cewa inna hadhihi da Allah ce hadhihi yana nufin
الحنيفية السبحة الدين النبي إبراهيم شيني هذه الدين النبي إبراهيم دينك شيني الدين المسلم شيني الدين النبا ودك باب ونا النبي فاتي يا بوتا والله نيد الدين المسلم شيني الدين بيك ويا الله سبحانه وتعالى دكتي تاشي دبوتا cewa ana rabbukum fattaqun nine kuma ubangijin ku da ku kiyaye dokoki na ku bi umarni na ku nisanci hadi na kada ku hada wani tare da ni kamar yadda Allah subhanahu wataala a can baya suratul anbiya muka karanta yace inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wannan ita ce al'ummar ku al'umma daya nine ubangijin ku kuma ku bauta min to amma daga baya kuma sai aka samu an yi wa addinin a yaga an kaccacala shi kowa ya ja wani bangare ya ce shi ne kan gaskiya dan uwansa ba akan gaskiya yake ba insha Allah a karatu na gaba za mu ji yadda wannan abu ya faru musamman a cikin wannan al'umma wanda take da addini guda daya wanda shi ne addinin annabawa duka musulunci amma kuma aka yayyaga addinin aka kaccacala shi kowa ya ja wani bangare ya ce iya wannan shi ne addinin kuma kowa ya zo ya bi shi in ba haka ba ya mutu batacce za mu ji bayani akan wannan gaba insha Allah wa karatu na gobe abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya fi mana sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam